wanda a cikin sa ne tasirin ta yake da kamari. A cikin huhu, wannan kwayar cuta tana zaben kwayar halitta mai dauke da kwadan da yayi daidai da mabudinta. Ta bude shi sannan ta shigar masa da sinadaranta, wanda ke umartar wannan kwayan halitta akan ya rubanya ita wannan kwayar cuta. Haka zai ta rubanya irin wannan kwayar cuta a cikin sa. Daga nan sai ya samu sabon umarni cewa ya kashe kansa. A nan ne kwayan halittar zai narke nan take ko sai waɗannan kwayoyin cuta su watse a cikin huhu. Za su yi ta maimaita wannan mataki har sai